Wato, na ga gidan wani jarida a ƙasar Faransa da kuma gidan wasu jaridu namu na ƙasashen Afirka sun wallafa wani labari cewa ƙasar Faransa za su maka ƙasar Nijar kotu saboda arzikinsu wanda suka taskance a Nijar na Iranian wanda suka aje reserve sun nemi wannan Iranian ɗin sun rasa. Da ma'ana Iranian ya yi ɓatan dabo, don haka suna tuhuma ƙasar Nijar da ta swace masa arziki. Wallahi da ko, wato wani raina hankali sai bature. Ban taɓa ganin ban mutumin da ya rena ma mutane hankali wato na fitar shakku, wallahi kama wannan turawan. Yanzu ku ƙasar Faransa yanzu a ƙasar Nijar ne kuke da wani arziki naku wanda kuka aje wanda kuka zo kuka nema kuka rasa. Sannan kuma za ku maka gwamnatin Nijar za ku maka su a kotu. Wato bisa kan a hidda muku haƙƙin ko ina aka kai muku arziki. Ku arziki ke gare ku ƙasar ku tana da Iranian ne. Shekara 60 da kuka yi kuna sata wannan Iranian din duk bai ishe ku ba. Yanzu sai kun zo kun ma mutane ƙaryace cewa kuna da wani reserve. A ina ku gane shi waye ba ku reserve din? Maƙaryatan banza maƙaryatan woshi. Kuma ba ku bane ko zo kuka kawo falsafa kuka ce Iranian kuka ce in dai ba ta teku ba ba za a iya taɓa hidda shi ba. Kuka zo kuka juyan ma mutane da hankali, kuka zo kuka ruɗa jahilai, kuka nuna ma duniya cewa Iranian ba za a iya fita da shi ta kowace hanya ba sai dai a fita da shi ta ruwa. Kuka nuna ma mutane falsafa ta cewa wannan Iranian ɗin idan aka ce za a ɗauka shi ta jirgin sama, in aka ce za a hita da shi wannan jirgin yana iya samu matsala, wata matsala tana iya ta'abku wadda za ta zowa ta cutar da jama'a, domin idan abin ya zo ya wani explose, wato za a zo rayuwar mutane za ta zo ta shiga cikin hadari saboda za su zo su shaƙi sinadari na Iranian. Kuka zo kuma mutane ƙaryace da na falsafa ta ku saboda kuna so ku juyan mu mutane da hankali. To yanzu da aka zo aka nemi wannan Iranian din aka rasa, ku zo ku gaya mana ku ta ina aka hita da shi. Ta ina ai kun ce Iranian din ba za a yi fita da shi ta kowace hanya ba, dole sai dai a zo a yi safari da shi wato ta jirgin ruwa. Saboda me? Saboda kun kafa wasu kamfaninnika naku wanda kuke son ku azurta su. Saboda idan kuka kawo kamfani na jiragen ruwa, dole idan aka zo za a ɗauka wannan Iranian din dole a zo a yi lissahi, wato kuɗaɗen jirage da suka zo suka yi safari a cire kaza. Saboda wannan duk cuta ce wadda kuka zo kuka tsara wadda za ku zuwa ku ciyata mutane ku zo ku talautar da mutane. Alhali ba Iranian ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in akwai abin da ya Iranian nauyi, babu abin da ba a yi daga da shi a fitar shi ta jirgin sama. Duk nauyin Iranian ya kai ruwa ne. Ba nan muka zo a ƙasar Nijar ba aka kama 'yan China suna swatar ruwa wannan nasha na ƙasar Nijar suna safarin shi suna kaiwa China ba? Ta jirgin ruwa aka dinga safarin shi? Ba ta jirgin sama aka dinga swatar wannan ruwan ba? Duk kayan yaƙi da ake ɗauka nukiliya da ake ɗauka ta jirgin sama duk ba zamanto matsala ba, saboda kawai kun kawo wani kamfanin naka naku wanda kuke son ku zo ku zalunci mutane dare da rana. Shi za ku zo ku nuna mutane wai ba yanda za a fita da Iranian wai ta jirgin sama, ko zo kuka yi falsafa ta ƙarya saboda kun gina wasu kamfanin naka wanda kuke ƙoƙarin ku wawashe ma mutane arziki, kun ɗauki mutane jahilai ba su san abin da suke ba. To wallahi kamar yadda muke faɗa muku, kun ga an ga sojojin idan ku ga ba su yi aiki ba, su ne kawai ba su yi aiki ba a karan kansu. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, wa'anga sojojin yanda suke da ilimi suke su ma 'yan falsafa na siyasa ta duniya na tashi hankali, wallahi ko turai aka haɗe da Amerika aka ba su, wallahi wannan sojojin suna aiki su sha su. Shi yasa kusan kullum abin da muke faɗi a wannan tafiye, yaya za a yi adalci, kawai a yi gaskiya, shine kawai a ji tausayin talakawa, kuma gwamnatin nan ta gane cewa ba kowa yake tare da ita ba illa baicin wato talakawa. Shi yasa duk shugabanni hatta turawa yau da kuka ga cewa al'ummar su tana son su, wallahi sai da suka cika wannan al'ummar tasu da adalci, sun yarda su je su sato dukiya da kasashen Afirka a kashe na kashewa, amma su zo su raye al'ummar su saboda suna son su mulke su, sai su masa adalci.
yau da ba adalci suke musu ba wallahi wannan turawan ba za su taɓa farin jini ba a wajen al'ummarsu, amma adalci da gaskiya da ake yi shi yasa suka yi farin jini. Shi yasa wannan ƙungiyoyin namu na IAS babu abin da zai sa su yi farin jini a wajen talakawa, ƙasa ta so su, 'yan ƙasa so su, duniya ta so su, sai sun tabbatar da adalci da gaskiya. Adalci da gaskiya shi kaɗai ne zai sa a zauna lahiya. Wannan ƙa'ida ce Allah ya sa ma kanshi cewa wato ya hana zalunci kuma ya hana kowa ya zalunci. Kuma duk mutanen da kuke zuwa kuke musu adalci, kuke kula da rayuwarsu, karatunsu, ko abin da ya shayi harka abinci, tsaronsu, tsaron lafiyarsu, tsaron dukiyarsu, ko ba su darajarsu na su 'yan ƙasa ne, su ma suna da ta cewa, to za ku yi kima a wajen wa'annan mutanen za su so ba tare da an ji ana wani jihar ƙuri'a ba. Ai da kun ji ana cewa a jihar ƙuri'a ta ɓaci. Akwai shugaban da wallahi kai baka isa ma ka zauna da kai da shi ka ce za ka yin takara ba, saboda kai da kanka san cewa za ka kashe kuɗinka ne ka yi asara a banza. Matuƙar akwai gaskiya, matuƙar akwai adalci. Muna fatan Ubangiji Allah ka taimaki wannan shugabannin namu.